zan iya rike naira 100, zan shekara guda ina kashewa bata kare. Yanzu idan na saka naira 100 a cikin aljihuna zan yi canji naira 5 zan zuba a aljihuna, zan ta zaruwa ina kashewa, zan ta zaruwa ina kashewa. Da almajirai za su yi layya ko gidana tun safe har dare ba za ta kare ba. Al-Sunnah say alhamdulillah please. Alhamdulillah. Amadala. I make ice cream curry akate wallahi. Two times all I am in like that. Said that I make an ice cream. Like and see magic. Yeah, soon I'm filming and please. One day I'm in like Allah Sakama, high fear she al Jannah me. With due respect, Malam Kariya Kake. One day I heard the one I'm a Kariya Sinya me like Gaskia, Darika Sankoma, Babarni, Marda Ketikingidan, Aldana Kichikin Takwai Anabi, Muhammad so Dikinai evening. Make an ice cream, Tayauta fi, Akululumuni, make an ice cream, make an ice cream, make an ice cream. Make an ice cream, wallahi kariya yake. Make an ice cream, why you want and shikuma? Make an ice cream, why dan Allah? Yes, sunan wanna feel the din. Wanang kuma daga ina naga kansa kamara ice cream. Make an ice cream, make an ice cream, make an ice cream, make an ice cream, make an ice cream. Make an ice cream, make an ice cream, make an ice cream, yeah, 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 make an ice cream. Zan taba su sannan kuma in na shiga gida in ba iyali na kuɗin ce bai. Wallahi malaman bid'a